ya gwada cewa in fa ka canza nan kana kuskure ka canza 15,000 ɗin kuɗin electricity, misali NEPA sun ƙara kuɗi 20,000, to da ka samu issue anan, expenses zai ƙaru anan, ka taɓa ya ƙaru. So dependence ɗin nan wajen ne, ma'ana dai nan wajen ya dogara da nan wajen. A cikin wannan bidiyon mu na Excel ɗin, mun zo za mu koyi yadda ake amfani ko kuma ba amfani ba ne, amfani ne still. Kawai na zo in koyar da precedent ne da kuma dependent a Excel. Wani lokaci za ka iya zuwa organization wani aiki, ko wani ya turo maka da wani aiki na Excel. Sai ya ce maka ai wannan aikin wani ne da yake min aikin, amma yanzu baya da time, so ina so in zaka iya ka ci gaba da min wannan aiki din. So farko tukunna in ya baka sheet din, ta yaya zaka iya gano me yake faruwa a cikin sheet din? Duk iyawanka da Excel akwai aikin da in ka kalle shi sai ka fara tunanin ya aka wannan me aka yi ne anan ga, me yake faruwa anan ne? So ina son koyar da wannan abun saboda su taimaka sosai wajen tracing ne. Farko shine ku lura, ga wani dan karamin table anan, sai aka masa suna monthly income, wai kudin da yake shigo a wata. Ga wani ma'anan, wani karamin table shi ma, shi kuma aka masa suna wai monthly expenses, wai kudin da ake kashewa a wata. A nan yanzu sai aka zo na aka sa total income, bari in dan yi shi ya baki haka. Total income shine duka kudin da ya shigo a wata, sai aka yi total din su a nan wajen. Yanzu misali idan ka kalli wannan sheet din, kana so ka san wannan sheet din da ina yake da alaka. Wasu cells ne suka hada wannan cell din. Yaya za ka yi? Sai ka yi click akan cell din haka, kamar yadda ne, ba kana nan waje ba? Kana nan, to ka zo ka yi click anan haka. Nan sai ka zo sama, ga wani tab nan, kun ga nan ai tab ne, home tab. Ga wannan shi muka hada da kanmu, na faɗa muku a tsohon video na, wannan mu muka kirkira mu da kanmu. Ga insert, ga formulas nan, to wannan formulas din shi da ka shigo. Idan ka shigo cikin formula, ka zo nan gefen, ka zo wannan ribbon din nan wajen haka, nan inda ka sa waye formula auditing din nan, to ka zo nan yankin su. Ga wani abu a sama a rubuta trace precedent. Wai trace precedent shine kaman kana so ka yi checking, ka yi tracing din wasu cells ne suka hada wannan cells din. Kana neman iyayensa da kakannin shi. Ai bara a same sa ba sai an samu baban shi, bara a samu babansa ba sai an samu kakan shi. So wannan jerin saman san shine kake so kalla. Idan kai click haka nan haka, kaga mai Excel yayi. Excel sai ya gwada cewa wa'innan cells din, waɗannan wanda ya grouping din sunan, su ne suka haɗu suka haɗa wannan wajen. Su suka haɗu suka haɗa nan wajen. In kai click nan ka zo formula bar ɗinka, ga formula bar inda dan kuso ɗina yake din nan, ya sa wai sum, sai ya rubuta C4 to C6. Computer ya haɗa C4 ne zuwa C6. Ku duba nan shine C4. Nan wajen da aka rubuta 450 din nan shine C4 zuwa C6. Nan na ƙarshe kenan. So duka nan ya haɗa shine ya samu nan wajen. So abin da yake nuna shine nan wajen, nan cell din precedent din shi, cells din da suka hada shi, to waɗannan cells din ne. Waɗannan cells din ne. Abin da yake nufi kenan. Yanzu misali da dan zo nan wajen. Da dan zo nan haka. Bari zo nan kai, misali nan sai ya rubuta 20,000. Haka, ba na rubuta ba? To sai yanzu sun ce equal to anan. Sai in ce computer ka dauko 250 anan. Ka hada da wannan 20,000 din anan, sai na danna enter. Ku kalli mai computer yi. Computer sai ka min 270. So inda zan yi clicking akan 270 din nan, in zo nan wajen in danna precedents haka, ku kalli mai faru. Excel abin da yake ce maka shine sai gwada wasu arrow guda biyu, ɗaya ya zo daga nan, ɗaya ya fito daga nan yankin. Abin da yake nufi shine wannan arrow na farkon yana gwada cewa wannan kuɗin, ku duba a daidai kan kuɗin yayi taba, a daidai wajen 250 din nan, wannan cell din kenan shine ya zo nan. Sa'annan an samo 20,000 daga nan, shi ma ya zo nan. Waɗannan abubuwa guda biyun su ne suka haɗu suka haɗa wannan cell din. Wannan cell din da duka aka nuno shi nan, abinda suka haɗa shi ne da wannan cell din da kuma wannan cell din. Wannan kwalli ɗayan kaɗai, shi yasa ya ɗan yi wani ɗigo mai ɗan mulmuli, sai ya zo ya miƙo shi nan wajen. Wannan zai ce maka musamman idan aiki ya zama complicated ɗan uwa. So yanzu zaka iya cire wannan arrows din. Bari mu cire arrows din. Zamu iya cire ga nan wajen, ka zo ka danna clear arrow,
shikenan ka cire su duka. Nan kuma idan muna so mu san su wasu cells ne suka hada expenses din nan, the same thing da ka zo trace precedent ka taba haka. Wai yana gwada wai nan shine kuɗin da muka kashe a wata, so rent, electricity, gas, groceries, waye da sauransu. Dukkan su ne suka zo suka hada wannan cell din. Wayannan su ne precedent. Precedent su ne cells din da su ne suka yi aiki wajen hada inda ka taba din. Idan na taba cikin nan cell din, gashi nan cell mai suna C din nan, C9, to abin da ya hada 170 din nan wai gaba ɗaya wannan cells din ne. Shine kawai in ka fahimci wannan kalma ba tare da ka sha wahala ba. So bari mu je karatu na gaba. A karatu na gaba kuma shine dependents. Me dependents? To yanzu bari mu kalla. Shi dependent a aikace zan yi tukunnan bayanin sa. Idan muka zo nan muka yi click akan wannan wajen 450 din nan, sai muka danna trace dependents haka. Kun ga abin da ya faru? Excel sai ya jawo wani dogon layi daga nan sai ya nuno shi anan. Wai abin da yake nufi shine idan ka zo ka canza nan 450 din, to nan wajen fa zai canzu. Yanzu idan na cire salarin wannan muka mai da shi 500. Haka muka danna enter. Kun lura nan ya canzu ko bai canzu ba? Ya canzu. Sai ya koma 950. Abin da yake nufi shine nan wajen, nan cell din dependence yana da akwai wani abin da ya dogara da shi a nan wajen. So abin da wannan abin yake nufi kenan. Yanzu bari mu taɓa wannan mu kalli dependence ɗinsa. Gashi nan ya gwada cewa in fa ka canza nan kana kuskure ka canza 15,000 ɗin kuɗin electricity. Misali NEPA sun ƙara kuɗi 20,000. To da ka samu issue a nan, expenses zai ƙaru a nan. Ka taɓa. Ya ƙaru. So dependence ɗin nan wajen ne. Ma'ana dai nan wajen ya dogara da nan wajen. So da ka iya maganar suna iya juyawa. So muka taɓa nan muka clearing wannan remove arrow mun cire arrow. So dan wayan ka koyi wani abu a cikin bidiyon nan, ka yi mana like, ka yi following, ka yi subscribing, ka yi comments. Mun gode. Akwai full playlist ɗin mu a YouTube. Da ka kalla abubuwa da yawa a YouTube na ƙawatarwa na ilimi. Mun gode.